والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيوم صفر هجرة النبي صلى الله عليه وسلم تدبود أليه بدعة 30 wanda ya dace da 27 ga watan 1 na shekara ta 2009 ta miladiya, a wannan masallaci namu mai albarka masallacin Al-Furqan za mu fara darasi a cikin littafin Al-Izziya, Muqaddimatu Al-Izziya lil Jama'ati Al-Azhariya ta Al-Sheikh Abul Hasan علي الشاذلي المالكي فكه ولتاتي نفكه مذهب الإمام مالك ابن أنس إمام دار الهجرة. كما يند مكا سابا نوكس نتزام فارا سابا كراتل لتاتي مكا نيئر شمفتا أكان حق إلمي أكام ونلوكتي أكام مهمانش إلمي ونلوكتي أكام لدبان إلمي سننكما da dan bayani akan fannin da za a karanta da muhimmancin sa da kuma littafin da za a karanta. Insha Allah cikin dan karamin kankanin lokaci zan so in tunatar da mu akan haƙƙin ilimi akan mu, tunda abin da zai haɗa mu a wannan majalisi ilimi ne. To wannan ilimi wanda za mu rinka wato barin gidajenmu da barin harkokinmu domin sa, yana da haƙƙi a kanmu. To mene ne haƙƙin wannan ilimi ɗin? Muqaddima ta farko kenan. Allah maɗaukakin sarki ya sanya neman ilimi ya zamanto ibada ne, domin haka ya yi umarni da shi, ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan umarni ne na Allah. In Allah ya umarni da abu, to wannan umarni yana nufi akan cewa, yana nuni da cewa wannan abun wajibi ne. Don haka sani wajibi ne. Wajibi kuma ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen ibada, hukunce-hukuncen ayyukan ibada. Don haka neman ilimi ibada ne. To haƙƙi na farko na dukkan wani aiki na ibada shi ne mutum ya zamanto ya tsarkake niyya a cikinsa. To musamman ilimi. Ilimi ya ƙunshi alkhairai masu yawa. Amma mutum ba zai samu wani abu na alkhairansa ba sai ya bashi wannan haƙƙi nasa na cewa ya yi shi don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man talaba al-ilm mimma yubtagha bihi wajhullah la yatlubuhu illa liyusiba aradan min ad-dunya lam yarah ra'ihatal janna. Wanda ya nemi ilimi wanda ake neman Allah da shi, baya neman sa sai domin kawai ya samu wani abu na duniya, to wannan ba zai ji ƙanshin aljanna ba. A wani hadisi yana cewa, man talaba al-ilm liyumari bihi as-sufaha wal yujadila bihi al-ulama lam yarah ra'ihatal janna. Wanda ya nemi ilimi domin ya rinka alfahari ga jahilai da shi, kuma domin ya rinka jayayya ga malamai da shi, don ya nuna cewa shi ma ya shiga cikin sauran malamai, ya rinka mujadala yana nuna ilimi, to wannan sha ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Saboda haka haƙƙin ilimi na farko ka yi shi don Allah. Waɗanda ya ci za maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin waɗanda farkon waɗanda za a yi musu hisabi daga cikin hadda mai ilimi, wanda ya nemi Allah ya ba shi ilimi, Allah zai tambaye shi cewa me ya yi da iliminsa. Idan ya yi saboda Allah ne, Allah zai gaskata shi, mala'iku su gaskata shi. In kuwa ba haka bane, Allah zai ce masa, ƙarya kake yi, kai ne don kai a ce malami ne, sannan a jefa shi cikin wutar jahannam. Saboda haka yayin da ɗan uwa musulmi za ka taho majalisin ilimi, sawa'un irin wannan majalisi namu ko kuma wani daga cikin majalisan ilimi, alhamdulillah, wanda Allah maɗaukakin sarki ya yawaita su a wannan gari namu, to ka tsarkake niyyarka. Sai ka tsarkake niyyarka ya zamanto saboda Allah kake zuwa, saboda neman abin da yake wajen Allah,
saboda kasancewa ibada ce kake yi kafin da kake daukaka darajarka ne kankara zunubanka ne samun yardar Allah ne da zaka mutu a wannan hali zaka mutu a cikin ibadar Allah muna gani wanda yayi ihrami domin aikin haji ya cuɗanya da wannan aikin da ya mutu a cikin wannan hali annabi sallallahu alaihi wasallam yace kada a yi masa kada a sa masa turare a binne shi a cikin tufafinsa ranar alkiyama za a tashe shi layin talbiya to raka a cikin halin da ka mutu a cikin halin neman ilimin nan Allah zai tashe ka a cikin masu neman ilimi saboda haka yayin da amma dole sai ka bashi haƙƙinsa na cewa ka yi shi saboda Allah kada ka yi domin ka zo kamar domin ka zo saboda ka rasa wajen hira don ka zo ka ce ya zamanto wannan zai kashe maka lokaci ko kuma domin ka ji yadda aikinka ko domin riya ko domin wani abu wanda yake na rabon duniya da abin da mutane suke dubawa ka yi shi saboda Allah maɗaukakin sarki kawai haƙƙi na biyu na ilimi shi ne cewa ilimi yana buƙatar sadaukar da kai da haƙuri wajen nemansa yana buƙatar sadaukar da kai da haƙuri wajen nemansa muna gani yanda yayin da annabi Musa ya ce Allah maɗaukakin sarki ya gaya masa zai kai shi zuwa ga bawa daga cikin bayin Allah wanda yake da ilimi da shi annabi Musa ba shi da shi annabi Musa ya yi kwaɗayi a kan wannan da ya tafi bai yi sauƙin samunsa ba sai da ya sha wahala har ya koka wahalar da ya sha yake laqad laqina min safarina hadha nasaba haƙiƙa mun sha wahala a cikin wannan tafiya tamu sannan Allah ya haɗa shi da wanda zai nemi ilimi ɗin a wajensa saboda haka ɗabi'ar ilimi yana buƙatar sadaukar da kai malamai suna cewa al-ilmu idza a'taytahu kullak la yu'tika illa ba'dha ilimi idan ka bada kanka gabaki ɗaya gare shi ba zai baka komai ba sai ɗan kaɗan nasa wato gabaki ɗaya ake ta bayar da kanka ga ilimi abinda zai baka ɗan kaɗan ne to ina kuma ga idan kaɗan ɗin kaɗan ka bashi nawa zai baka saboda haka ilimi yana buƙatar sai an tashi an neme shi wato abu ne wanda yake ba kawai zaka tashi ne ka ba dubara ta yake zuwa ba sai a buɗe girjinka ya kawai an samu a'a sai da naci sai da nema daga cikin malaman daga cikin malaman wanda suke suna wannan zamanin kamar yanda abin nan akwai wanda zaka ji an ce littafin al-mughni na Ibn Qudama na fiqh ya karance shi daga bango har bango ya sauke kuma karatu na nutsuwa ne neman ilimi ya karance shi har sau wajen bakwai mujalladan ko irin manya din nan na da masu girma ba wai kananan mujalladai ba mujalladi 11 to amma ya karance shi sau wajen bakwai wani tafi ka zaka kance shi sau wajen kaza muna gani muka ga kissar irin su Imam Nawawi wanda saboda himmarsu da sadaukar da kansu wajen neman ilimi din za ka ga ba sa bacci Imam Nawawi an ce baccinsa sai dai ya ɗan shingiɗa a cikin littafansa ya ɗan shingiɗa amma wai ya ce wai yau ya je ya kwanta a kan shimfiɗa da matashi ya ja mayafi ya lulluɓa shi bai san wannan ba sai dai in ya ji bacci sai dai ya ɗan shingiɗa haka bacci ne kwashe shi a haka to haka shi yasa a ga shekara dubu shekarunsa nawa shekaransa 46 a duniya amma yau littafansa nawa ne muke karantawa ga 40 Nawawi ga Riyadu Salihin 40 Nawawi duk makarantar islamiyya ta maza da ta mata da yara a karanta shi Riyadu Salihin masallatai kusan da yawa gabar da yamma kudu da arewa a Asiya a Afirka a ƙasashen larabawa ana karanta ga sharhin ta na Sahih Muslim ga littafin ta na fiqhun Hanabil a Shafi'iyya Rawdatu Talibin da Majmu' manyan manyan tafai wanda yake duk ko ina za ka ga abin da ya rubutu ga azkar din ka littafin ka na azkar shi ma za ka ga ana yawan kanta shi a majalisin saboda albarkar da Allah ya sa a cikin ilimin su domin sun bani ilimi haƙƙinsa daga cikin haƙƙin ilimi kuma kai aiki da shi daga cikin haƙƙin ilimi kai aiki da shi kamar yanda magabata suke cewa ilimi yana zuwa yana yin hasifi yana turo risala saƙo na faɗakarwa saƙon nan nasa shi ne na al'amal in ya same shi a wajen shi kenan sai ya zauna in ka ji same shi ba sai ya tashi
ma'ana inda wanda yake karatu ilimin ne masa allura ya aiki in ya aiki shi ke nufin ilimin ya zauna in ka je aiki da ilimin nasu ba sai ilimin ya tashi ma'ana zai zama to ilimin nasu ba shi da albarka ya sa aka rawaito daga Imam Ahmad cewa bai taba jin hadisi ko sau ɗaya ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam face ya yi aiki da shi wannan haƙƙin ilimi ne kai aiki da shi sai daga cikin haƙƙin ilimi ka bayar da shi shi yasa Sheikh Uthman dan fodiyo Allah ya ji kansa ya yarda da shi yake cewa haƙƙin dukkan malami ne da ya samu faraga daga farillan aininsa wato ma'ana abinda suke wajibai a kansa ya gama da su ya kiyaye lokacin sallansa da azumi da zakka da haƙƙin iyali da sauransu to ya ba da lokacinsa kuma ga sanar da mutane abinda zai kai ke zuwa ga Allah don wannan haƙƙin ilimi ne in Allah ya ba mutum ilimi ya samu lokaci wanda yake zai sanar da shi ga mutane wanda yake wannan shi ne zakkar ilimi kuma shi ne ainihin gadon annabawa shi ma wannan yana daga cikin abinda zai fitar da mutum daga hasara ya zamanto kan cewa tana sanar da ilimi shi ne wasicci da gaskiya ɗin da Allah maɗaukakin sarki ya ce ɗaya daga cikin sifofin waɗanda yake za su samu tsira daga hasara to sannan shimfiɗa ta biyu dangane da ilimin fiqhu ilimin fiqhu ilimi ne mai muhimmanci saboda ganin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace man yuridillahu bihi khairan yufaqqihu fi din duk wanda Allah yake sansa da alkhairi sai ya bashi ilimin addinin musulunci ya bashi fiqhu alfiqh asalin ma'anarsa alfahm fahimta wato ilimin da zaka fahimci addini ka san hukunci a cikin kowane addini dole ka san hukunci ka san hukuncin Allah akan sa dama kuma mumuni abinda ake so da shi kada ya aikata wani aiki ya san hukuncin Allah to wanda yake duk abinda zai ya san hukuncin Allah akai wannan shine faqi asalin ma'anar sa kenan a malaman fiqh din suna fassara shi da cewa al-ilm bil ahkam ash-shar'iyyah التفصيلية من العلم بالأحكام الشرعية من أدلتها التفصيلية العلم بالأحكام الشرعية العملية من أدلتها التفصيلية سمي يعطيه كنشه كنشان شريعة واندع اكي اي كدسو با واندع اكي اي كتاجي دسو با دوما من با اتشي مسئل من اكيدا با اي من فكه بني هكذا لك اي من الابية اي من اي كنشه كنشان شريعة دا اكي اي كدسو annazma daga dalilai wato ka san ilimi ka san hukunci da dalilin sa shine fiqhu ka san hukunci kan babu dalili wannan ba fiqhu bane to wannan ilimin alhalal wal haram yana da muhimmanci ilimin fiqhu shine ilimin alhalal wal haram ka san abinda Allah ya halatta ka san abinda Allah ya haramta domin wannan shine bisa ka bauta ma Allah bi yaqin a bisa basira kuma da yaqini shi yasa ne Allah madaukaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai ne yabi waɗanda yake sun fi kowa sanin halal da haram kamar Mu'adh bin Jabal yace ya fi kowa sanin halal da haram a cikin sahabbai saboda haka ke domin Allah ya ba shi fiqhu kuma da Abdullahi dan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi masa addu'a sai ce Allahumma faqqihhu fi din Allah ka ba shi ilimin fahimtar addini dan haka ilimin fiqhu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske domin da shi ne za ka san abinda Allah yake so ka san abinda Allah baya so to za mu yawanci littafan fiqhu suna kasa ilimin fiqhu kashi biyu fiqhu al-ibadat da fiqhu al-mu'amalat wato fiqhu ayyukan ibada da kuma fiqhu ayyukan mu'amala fiqhu ayyukan ibada abinda suke nufi na wato abubuwan da ke haƙƙin Allah akan bawa tsakanin bawa da ubangijinsa shine ita ce sallah da sharuɗanta da azumi da zakka da hajji sannan wannan suna farawa da shi saboda shine ainihin dalilin halittar mutum ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun saboda haka kafin ma kace zaka tafi da zaka yi mu'amala da mutane ka tafi da zaka yi mu'amala da ubangijinka saboda haka ake kaddamar da fiqhul ibadat sannan sai a zo fiqhul mu'amalat abin da ake yi da fiqhul mu'amalat hukunce-hukuncen da suke Allah ya gicciya su wajen mu'amalar mutane tsakanin su da juna wajen mu'amalar su ta fuskar dukiya shine al-mu'amalatul maliyya da wajen auratayya al-mu'amalatul zawjiyya
da kuma wajen idan sun yi cuɗanyar biya an yi laifi sata zina ƙazafi shan giya an gina wani ciwo an kashe wani shi ne ahkamul jinayat sannan yadda kuma za a raba biyu rigima in sun yi rigima shi ne a abin nan alqada'a wa shahadat abin da danganci alƙalanci da shaida da sauransu to duk wannan sannin su shine jumlar addini kuma idan mutum ya san su duk dalil wannan shi za a ce faqih to mun ga wannan masani na al-ijziya domin littafan da ake rubutawa a fiqh littafai ne irin uku akwai al-mutum akwai ash-shuruh akwai al-hawashi al-mutum shi ne littafai da aka rubuta su da takaitacciyar ibara maganganun takaitattu domin ka san abu hukuncin sa kaza ne abu hukuncin sa kaza ne sannan akwai ash-shuruh wanda ake sharhin waɗannan littafan da aka yi su a takaice a cikin sharhin ake faɗan dalili ake bayyana kuma saɓani ake bayyana yadda aka rinjayar da magana sannan kuma akwai al-hawashi wanda su kuma za su ƙara zurfi domin su kawo ya zuwa ga abubuwan da ba sa cikin mutum da shuruf su kuma su kawo su a ciki to abinda ya kamata ɗalibin ilimi ya fara su ne da al-mutum kuma al-mutum ɗin ma su ma hawa-hawa ne matani na fiqhu matani na fiqhu suna hawa-hawa kamar akhdari ismawiyya izziya a risala askari mukhtasar duk wannan mutum ne a matabar malikiya a matabar hanabila kamar manar sabil umda zadul mustaqni al muqni al kafi al mughni duk wadannan kowanne ya dace da matsayi neman ilimi in matsayi dan da yake neman ilimi a mun dauki matan ijziya saboda yayi kokari ya taba wato abwabul fiqh baki daya da ibadat din da mu'amalat a matabar imam matni da aka rubuta shi a matabar imam malik amma ba nufin mu yi karatun mathaba ba ma'ana ba nufin mu san mathabar imam malik ba a nufin mu san hukuncin Allah akan masa'ilin da zamu karanta hukunci na Allah madaukakin sarki da dalilin sa saboda haka idan mas'ala ta zo a yanda faɗa ke a cikin mathabar imam malik ko kuma a cikin abin da shi ne littafin ya rinjayar ta saba ma dalili bayyananne to zan ishara ga cewa wannan matsala ce da aka yi saɓani amma abin da malam ya tafi a kai ya saba ma dalili wani ƙaunin wanda yake mai dalili ɗin ya fi nasa ƙarfi saboda haka da manufar mu shi ne a san hukuncin Allah a cikin masa'ilin da za mu karanta ba wai a san ita madhaba da saɓani da ke cikin madhaba da makamancin wannan ba an fahimta ai saboda haka shi yasa ko a karanta madhabar ko a karanta matan na madhabar malikiya ko na madhabar shafi'iyya ko na madhabar hanabila ko na madhabar hanafiya dukkanin abin idan dai aka dauke shi a wannan manhajin ba za ka ga bambanci ba gargado da abin da ya bayyana gare mu na dalili kan cewa wannan shine rajihi a cikin mas'ala haka za mu bayyana akan haka za mu tafi wajen karatunmu insha Allah muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bamu fahimta kuma ya bamu nagartuwa da ladabiyar ilimi ya bamu kiyaye haƙoƙin ilimi ya bamu albarka a cikin abin da muke karantawa ya sanya shi zama to hujja a gare mu kai ya sanya shi zama to hujja a kanmu yanzu zamu fara da bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin malam ya fara da hamdala alhamdulillahi rabbil alamin wannan kalma wannan jumla ta godiya ga Allah madaukakin sarki ya zamanto ɗabi'ar malamai ne na addinin musulunci in za su fara littattafai ko za su fara wasiƙa ko za su fara yin hutuba su fara da godiya ga Allah wannan asali ya samu asali daga alqur'ani da sunna alqur'ani da zai buɗe Allah ta'ala da sai ya buɗe da suratul hamd alhamdulillahi rabbil alamin haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi hutuba zai ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu kuma dukkan saudiya za ta ji hadisai in aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hutuba sai a ce fa hamidallaha wa asna alayhi ya godiya ga Allah ya yabo ga Allah ya kira ni gare shi saboda haka sunna ce kenan ko mu ne da Allah da manzon sa sallallahu wa sallamu alaihi wajen rubutun littafi a fara da godiya ga Allah shi yasa ne za ka ga malamai ga wata haka suke yi wajen rubuce rubucen su alhamd abinda ake nufi da alhamd
bayani ya gabata a cikin wajen tafsiri amma dai abin da ake nufi da alhamd shine as-sana'u bil jamil yabo da kyakkyawan sifa wato da kyawawan sifofi wato ka ambaci kyawawan sifofin mutum idan kace ka aywana mai haƙuri ne wani mai kyauta ne wani Allah ya bashi kyawawan sifofi wani mai kaza ne wani to faqad hamadtahu kai da shi saboda haka yabo da ban yake ga godiya kamar da muke faɗa a cikin Hausa godiya ash-shukr ne godiya a larabci shine wanda yayi maka ni'ima wanda yayi maka ni'ima kai maka yabo akan wannan ni'imar da yayi ka nuna ka yaba da abin da yayi maka sannan ka gode maka kada ka bincike masa shi yasa ne ake yi ta da zuci ake yi da ake yabo da ake godiya da zuci ake yi da harshe ake yi da aiki amma yabo ko mutum da maka ni'ima ba in ya cancanci yabo ka yabe shi amma shi ba a yin ta sai da harshe kawai dukkan yabo ya tabbata ga Allah rabbul alamin ubangijin talikai al'alamin shine wato dukkan jinsin halittu na Allah dukkan abin da ba Allah ba alamin akwai alamin ins akwai alamin jin akwai alamin mala'ika akwai alamin hayawanat akwai wato mutane alamin aljanu alamin mala'iku alamin to Allah madaukakin sarki shine ubangijin su baki daya kowanne daga cikin su dukkan nau'in ya ashhadu an la ilaha illa Allah ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah wahdahu shi kadai la sharika lah babu abin bauta babu abin tarayya a gare shi a cikin bauta wannan shi ma yana daga cikin abinda hudubar annabi du'a khutbatul haja wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ta kunsa a cikin khutbatul haja duka wani abu wanda yake muhimmi idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ya koya mana mai khutbatul haja daga cikin abin da ta kunsa akwai shahada wa shahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kuma ina shaidawa cewa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne manzon sa ne sallallahu alaihi wasallam kira da annabi Allah tabbata a gare shi as-salah asalin ma'anarta addu'a dan sai kace sallallahu alaihi wasallam kana cewa wato Allah madaukakin sarki kana yin addu'a ne cewa Allah madaukakin sarki yauma annabi sallallahu alaihi wasallam as-sa'a yauma annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a to Allah bazai ma annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a to shi sai ake fassara salatin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rahama da ta dace da matsayinsa rahama da ta dace da matsayinsa amma asalin ma'anar as-sala addu'a wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum kai musu addu'a shi yasa an mutane sun kawo sadaka kamar yadda Allah ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim ka karbi sadaka daga cikin dukiyoyin su da kake tsarkake su da su kake musu tazkiya da wannan karbar sadakar sannan kuma kai musu addu'a wa salli alaihim ba ana nufin kai musu salati ba kai musu addu'a kamar wannan shine ma'anar ainihin as-salah kamar yanda larabawa suke faɗa kamar yanda yazo a cikin diwanin aisha alayhi mithlu alladhi sallaiti fa basami bi nawman fa inna li janbi al-mar'i mutaja yace yana yarta addu'a don tayi masa addu'a yace alayhi mithlu alladhi sallaiti kema irin addu'a da kika yi kema ta tabbata a gare ki to shi an kawo annabi sallallahu alaihi wasallam sadaka sai ce allahumma salli ala ali abi aufa allah kai salati ga al abi aufa ai ma'ana la yi musu addu'a kan Allah ya musu rahama to salatin Allah ga manzon sa sallallahu alaihi wasallam rahama ce mai girma wanda babu kamar ta wa sallam at-taslim ma'anasta imma ma'anasta shi as-salamatu min al-afat wato aminci kubuta daga dukkan abin da yake cutarwa dukkan abin da ba a so ko kuma gaisuwa ne to ainihin ma'anar dai hakan wato ka ce wa mutum assalam gaisuwa ne domin in ka ce Allah ya kubutar da kai daga dukkan abin da ba ka so kamar ka ce ne Allah ya baka tsawon rai domin asalin ma'anar tahiyya kenan at-tahiyya ma'anarsa wato Allah ya ja ranka in ka ce hayyaka Allah ai ma'ana atana Allah umrak Allah ya tsawaita ranka dan haka in ka zo da mutum ka ce masa assalamu alaikum kamar ka ce ne wato Allah ya tsawaita kwanakinka ta hanyar cewa ya amintar da kai daga dukkan abin da baka so in ya amintar da kai daga abin da baka so kaga babu wani abin da abin ki kenan a rayuwarka sai ka samu tsawon rayuwa to wannan ma'ana
ita ake nufi yayin da ake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam sallama cewa dukkan wani abu wanda yake baya ko dukkan wani abu wanda yake nufi Allah ya amintar da kai ya rasulullah daga wannan to kuma wannan shine yake wajen salati da annabi sallallahu alaihi wasallam ba kai salati kadai ba ko kai sallama kadai ka hada su gabaki daya kamar yadda Allah ta'ala yake ya ayyuhan nabiyina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ya hada guda biyu وعلى سائر الأنبياء والمرسلين كما الله كي صلاتي بصورا النباوة دمنزلين صلاتي بأنباوة دمنزلين الله متفكين سركي من قال صلى الله عليه وسلم ياتي ومن صلاتي أشكي أكوث ياتي كما صليت على إبراهيم سولاك الله صلاتي بأنباوة فبهك أمك أمك تي الله صلاتي بصورا النباوة داما أبنون لك ياتي أشكي فورا النبي صلى الله عليه وسلم جريم وجن صلاتي أجريشي batareshi ya tabbata ga sauran annabawa wa ali kullun da alayen kowanne daga cikinsu al'al abinda ake nufi da al'al yana da ma'ana biyu imma mabiya wa imma ababin salati abinda ake nufi da al'al a bisa abinda ya fi rinjaye shine zuriyar annabi sallallahu alaihi wasallam ahalinsa mutanen gidansa da kuma matansa saboda النبي صلى الله عليه وسلم وجن صلاتي يمضي وكوى من الصلاتي إنك اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد أو ترواية يتي اللهم صلي على محمد وعلى وعلى أهلي وعلى أزواجه وذريته دكما أكن ما تنسى ذرية ترى هذا سنة فسر آل كينا فسر آل سنة لكي ذرية النبي صلى الله عليه وسلم دما تنسى سنة أكي من الصلاتي أما أباد صدقة abinda ake nufi da ali muhammadin sallallahu alaihi wasallam inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahillu li sadaqati li muhammadin wa la ali muhammad sadaqa ba ta halatta ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da alayansa ba alayansa ababin sadaqa abinda ake nufi da su shine dangin sa mafi wanda suke dangin sa wanda suka fito daga gida daya banu hashim da banu al-muttalib shine wanda suke saura da gidan sayyidina ali sayyidina ali da ƴaƴansa da ja'far da ƴaƴansa da aqil da ƴaƴansa da abbas da ƴaƴansa waɗannan sune ali muhammadin sallallahu alaihi wasallam su aka haramta masa sadaka sune banu al-muttalib da banu abdul muttalib da banu hashim da banu al-muttalib sune aka haramta masa sadaka to amma a wajen salati sune zuriyarsa da matansa قول النبي أكن آل أو جن بعض الثلاث شيء شاء مبيان النبي صلى الله عليه وسلم وانك شيء ذات الإمام أحمد من أكتى اللهم صل على محمد وآل محمد أي وأتباع محمد ذاك كل من يجي نبي ذا النبي صلى الله عليه وسلم ياش جت شيء ثلاث جريش عند أكتى مع النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث والله شيء ذات عن سيدنا الإمام أحمد أمامه في رجاء شيء قول بفرق وصف وبيد ده بفرق النبي صلى الله عليه وسلم سكنونا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بما سبيا أجريسه da kyakkyawan koyi da kyautatawa ila yau mujin zuwa ga ranar sakayya a yau mujin abinda ake nufi da yau mujin a yau mul hisab ranar da ake yin hisabi amma ba a bayan wannan cewar amma ba a sunna ce a cikin hudba da kuma a cikin rubutu don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi har ma ana danganawa ya cewa shi ne abinda Allah madaukakin sarki yake nufi a cikin alqur'ani da yake cewa a wajen annabi Dawud kan cewa Allah ya kai masa faslan fitab wato rarraba zance shine wato bayan kayi shimfiɗa kayi muqaddima sannan kace amma ba'ad sunna ne a cikin hudba mutum ya faɗa amma faɗar ta in ka faɗa to sai kayi wani lokaci kai ga dan kojan hudba idan suka faɗa suka sake yin wata karamar muqaddimar bayan sun faɗi ta sai suka ce kuma amma ba'ad don haka ne fa ba ta kale ba ko ma ko ta gaba an sai suka ce kuma amma ba'ad inda kace amma ba'ad bayan shimfiɗa shikenan yawancin mutane suna yin wannan ne wajen hudbatul haja bayan a salati da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce amma ba'd fa inna khayrul hadith kitabullah wa khayrul hadi hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan kun gama da wannan sai kuma ƙara cewa kuma amma ba'd to amma ba'd din in aka faɗe ta sau daya don ta nuna kan cewa ta ƙara muqaddima waccan ta farko don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa to wata kila dan suna ganin da su bambance wanda magana annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo a cikin hudbatul haja da kuma tashi magana sai su ƙara cewa kuma amma ba'd wannan takrarin ba shi da asali kamar yadda waɗansu daga cikin malaman mu suka ce dihi akan wannan a fa yaqulu al abdul faqir dawa al faqir ila al faqir ila Allah mabuƙaci ya zuwa ga Allah wannan daga cikin tawadu
من تواضع لله رفعه الله wanda ya kafanta da kai ga Allah Allah zai dauka kai yana da kyau mutum ya rinka tawadu a magana da a tafiya da kuma a cikin kama kuma mutum zai yi tawalu kuma zaman tayi tawalu ya yi shi da gaskiya saboda Allah ba tawalu da yake cikin dariya ba a ce a aiwa ne akwai tawalu man ku shi yayi ne ba dan tawalu ba dan ya haukan yayan mutane a ce tawalu saboda Allah wani daga cikin tawali yace al-faqir ila Allah Abu al-Hasan Ali al-Maliki ash-Shadhili Abu al-Hasan Ali al-Maliki ash-Shadhili Abu al-Hasan shine kunyarsa Ali sunansa kenan bai faɗi sunan uba mahaifinsa ba da kakansa dan haka sai ake sabani wani ne wanda ya rubuta al-Izziya din nan wadanda suka ce Abu al-Hasan Ali ibn Abdullah ibn Abd al-Jabbar ash-Shadhili wanda yake wanda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta zamanin sa yana fi a shekatun 156 wanda yake shi ne abin nan a sufi ne mai ɗariƙar wanda ‘yan masu ɗariƙar shadiriya suke binsa aka ce shi ne ake nufi da wannan waɗansu ne suka ce a Abu al-Hasan Ali ibn Muhammad al-Manufi al-Misri domin wannan shi ne ainihin malamin da aka sani malamin malikiya ya rubuta tafiya na malikiya da dama daga ciki akwai sharhin sa na risala wanda yake yana nan dalibai suna kanta shi kai ku talibin rabbani to an ce shi ake nufi da ash-shadhili wanda yake wannan ya fi karkata ga abin da ya fi rinjaye shi karinin imam suyuti ne sai zamani ɗaya da imam suyuti duk da yake ya mutu bayan sa ya mutu a shekara ta 139 bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin su mutanen misra ne sawa'un shi ash-shadhili na farko din ko kuma na biyu dukkanin su mutanen misra ne غفر الله له ولوالديه ومشايخه وإخوانه وسائر أهل السنة المحمدية الله يغفر تاما سد إيا ونسا دما لمنسا دئن ونسا دثورا مديا سنر النبي محمد يوك له تنشي أجي أم بكنسا دلين شيء مسألة وكي يتاو أبوبوا له تنشيه تنشي وند أنجنا سنة أكن دلين بلد بأم بسي دلين لبا من العبادات لدغ أبوبوا أيك الإبادة وغير ذلك دون ونسي المعاملات tunda bai tsaya kai akan ibadat ba ala madhhabin imam malik ibn anas rahimahullahu ta'ala a madhhabar imam malik ibn anas Allah ya ji kansa al madhhab abinda yake nufi da al madhhab shine wato hanyar da wanda ga cikin manyan manyan malamai ya tafi wajen fatwa da bayyana hukunci daga dalilai to malamai da sun kasance da dama da kowa yake da ra'ayi tun daga zamanin sahabbai kowa daga manyan manyan malamai wanda suka shahara da yin fatawa a zamanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kowanne daga cikin su ya kafa madrasa me ma'ana ya kafa madrasa ba wai ya zo ya ce ku je ku duba akan ra'ayina ba ku dauki ra'ayina ku bar al-kitab wa sunna a'a ya samu almajirai masu yawa da suka zo suka wato a karanta iliminka suka tasirantu da fatawoyinka suka kiyaye su har suka miƙa su da 'yan baya ake riwaya daga wajensu daga ciki akwai al-khulafa'u ar-rashidun Abu Bakar da Umar da Uthman da Ali daga ciki akwai Abdullahi ibn Mas'ud a Kufa da Abu Musa al-Ash'ari shi ma a Kufa akwai Abdullahi akwai Zaid ibn Thabit a Madina da Abdullahi ibn Umar a Madina da Aisha mata annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina da Abdullah ibn Abbas a Makka da Abdullah ibn Zubair shi ma a Makka da Anas ibn Malik a Basra da Mu'ad ibn Jabal duk da yake shi bai yi tsawon rai ba ya rasu da wuri da Abu Darda a ƙasar Sham da Abu Ayyub al-Ansari shi ma a ƙasar Sham waɗannan sun shahara an ce sun shahara da yawan fatwa da mutane suka samu suka kiyaye ilimin su har zai zaman tukan ta za ka ji ana maganar madrasatul madina madrasatul kufa madrasatul makka madrasatul basra madrasatul misr kowanne daga cikin wato kowanne daga cikin sahabban nan wanda yake ya shahara da ilimi ya kafa wata makanta ma'ana yana da majiya daga cikin tabi'ai wanda ya rene shi wanda kowanne daga cikin tabi'ai din nan shi ma ya zo zaman tukan wani babban imam yanzu kamar a Madina bayan sahabbai aka zo aka samu manyan tabi'ai fa aka samu al-fuqaha as-sab'a
wanda mun sha ambaton sa nan Urwa da Qasim da Salim da Sulaiman ibn Yasar da sunan su al-fuqaha as-sab'a wanda su kuma suka reni malaman da suka karantar da Imam Malik ilimin gabaki ɗaya na Madina yazo ya tace yazo ya ka ya tike a wajen Imam Malik ya zama to a zamanin sa babu kamar sa ba a Madina ba kawai a Hijaz har ake ganin cewa akan Imam Malik ne maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisharar da yayi ta alimin Madina ta tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da aka rawaito ya ce ya kusata mutane su rinka dukan hantar dabbobin su a raƙuman su ma'ana wato su ɗaura kulli su dogiyar tafiya suna neman ilimi ba za su samu malami da ya kai alimin Madina ba malamin Madina to da yawa daga cikin malamai sun ce wannan hadisi ya tabbata da Imam Malik don shi ne a zamanin sa ya zamanto in ba shi ba duk sauran malamai kafin shi za ka ga suna da wani a zamanin fiqha ustada ba wani mutum ɗaya da ya fice su su bakwai ne za ka ga ake ta zuwa wajen su neman ilimi almajiransa a almajiransu kuma akwai waɗanda suke ba babu guda ɗaya akwai Rabi'a kamar yadda a lokacin nan akwai Yahya ibn Sa'id al-Ansari akwai Zuhri da akwai sauran mutane amma a zamanin Imam Malik babu kamar sa shi ne ake zuwa daga koya ina domin a nemi ilimi a wajensa to shi Imam Malik yana da ra'ayoyi akan wanda yake an kiyaye su ɗalibai sun kiyaye su wanda yake a daga ciki akwai al-mudawwana wanda tambayoyin da Suhaimi yana Abdulrahman dan Qasim wanda asali Asad ibn Furat ne yayi ma ibn al-Qasim sai Suhaimi ya samu shi na sake na ibn al-Qasim ya rubuta aka kiyaye ra'ayi maganganun Imam Malik akan matsaloli daban-daban na ilimi tun daga ibada har mu'amalat haka zalika akwai ibn Habib shi ma da al-Wadiha tambayoyin shi ma da Imam Malik ne da sauran da suka kiyaye maganganun Imam Malik wanda saboda yawan maganganunsa har sai aka gane wato tafarkin da yake yi wajen tunaninsa da wajen fitar da hukunci shi yasa har aka gano kan cewa ga mata basa shi yasa ne har za a tambayi Ibn al-Qasim cewa me ka ji Malik ya faɗa akan magana kaza sai ce bai ji ma Imam Malik ya faɗa ta magana akai ba amma shi a ra'ayinsa shi ne kaza ma'ana a ra'ayinsa duka wanda ya fahimci Imam Malik yake yin tunaninsa yake tsiyafinsa yake fitar da hukunci da dalili to shi in da shi ne ga abin da zai ce kuma wato kamar wannan tahrizi yake wato extrapolation yake akan maganar Imam Malik in da Imam Malik na nan bai magana akan wannan ba shi ma haka zai ce to shi yasa sai aka yi zaman tukan cewa an san madhabarsa dukkan malamai da aka kiyaye madhabobinsu kusan suna da irin wannan gado da suka bari nan tafai da har aka gane ra'ayinsu wanda yake shi ne zai taimaka ma mutane wajen yadda za su tunani wajen fitar da hukunci a cikin shari'a don ba kowa ne kawai don ka karanta aya da hadisi shi kenan kuma sai ka ce wannan aya ta nuna kaza wannan hadisi yana nuna kaza domin in ka ce za ka yi haka ba tare da ka bi ka'idojin da malamai suka sanya ko kuma ka'idojin da malamai suka bi wajen fitar da hukunci ba sai ka ɓata domin sai ka rusa abubuwa da dama saboda su sahabbai a zamanin su cikin ɗabi'ar su yake saboda su suka ga larabawa ne sun san harshe sun san ma'ana al-Qur'ani da ma'anar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun ga yadda Allah madaukake sun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana al-Qur'ani ya bayyana sunna saboda haka abubuwan da za su faɗa na hukunci yana nan a wato abu ne wanda yake cikin jinin su da tsokar su to amma wanda suka zo daga baya bayan ɗabi'u sun canza harshen larabci ya zama to ba a san shi yadda ya kamata ba ya zama to ana buƙatar sai an kiyaye ilimi don a nuna mata yanda ga yanda sahabbai suke fitar da hukunci daga aya da hadisi in ka fahimta akan tafarkin fahimtar ko ne daga kowane ɗaya daga cikin malaman nan duk wanda ka ɗauka a cikin nasa fahimtar daidai ne to amma wannan fahimtar ta ba ita ce matukar magana ba shi sa ko ne daga cikin su yake cewa idan magana ta ta saba ma alqur'ani da sunna ku aje magana ta waje ɗaya ku riko da alqur'ani da sunna imam malik magana ta mashhura a wannan shine kan cewa kullu yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadha alqabr kowa ana karɓar maganarsa a ne masa rabbi in ban da ma'abucin wannan kabari sallallahu alaihi wasallam shi ne kaɗai daga ya faɗi magana sai ce mun ji mun bi daga cikin maganar da kaga wanda yake nuna kan cewar waɗanda suke da'awar a ɗabi'u a yanzu
tsakanin su da abin da suke dangana wa masu dalilin kuma tsakanin gabas da yamma imam ash-shaykh al-islam ibn taymiya yadda magana da yake a cikin maganar imam ash-shadid yana cewa abul hasan ash-shadidi yana cewa qad bulina lana al-ismatu fil kitabi was-sunnah ولم تضمن لنا الإثم في الكشوفات في المكشوف والإلهام. وشي أرن الله بدفاتا واتشين بكا. يا ثبت بريم أشين الكتاب والسنة. أما بابدا ومن لا منه أكان أبن دبا مشي مني أني من كشفي من جنيك وأني من إلهاما. وانجي يكي yanzu yawanci duk ne rigingimin da ake yi da masu sufanci da suke kawo abubuwa da suke nushe kitabu wasu na ayyashin din wannan magana ne ta irin wanda ake dangana su da ɗabi'un suke faɗa su sun ce dukkan abin da za ka ji kayi tunani ko dukkan abin da za a ce maka wani malami ya ce ka dubure shi da alkitabu wasu sunna domin a nan isma take in ya dace da alkitabu wasu sunna ka karɓe shi in bai dace ba kuma ka ajiye shi kawai magana su Imam Malik kenan a wajen fiqh. To saboda haka wannan muktasar din zai kawo shi ne a bisa madhabar Imam Malik ibn Anas, amma kamar yadda muka ce ba za mu karanta shi bane a bisa muna karatun madhaba, a bisa muna karatun sanin hukunci da dalil, mu amfani da shi a matsayin jagoran mu wajen masail na fiqh domin mu kiyaye hukunce-hukunce, amma mu san kowane hukunci daidai gargado da dalilinsa. In matsala ijma'iyya ce mu tambayi a kai, cewa wannan babu saɓani a kai. In matsala akwai saɓani wanda ke kuma shi dalilin da ya ka dalilin kishiyar abin da malam ya kawo ya fi ƙarfi, mu ambaci abin da yake shine dalili mai ƙarfi mu tabbatar da shi da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Ni yanke ta Abu Hanifa dan wala littafi yake na rubuta shi ne domin yara su amfani da shi, wala hawhun da lakadan ta su da ko yara ma suka nan ya ma suka na yara irin mutum ke insha Allah ta'ala Allah ya so. لخصتها من كتابي المسمى بعمدة الثالث على مذهب الإمام مالك في العبادات وغير ذلك. ما التافي ولا متافي ولا ذا متافي ما عندما سمى مسمى عمدة الثالث يعطي جابورا متفيا أكم مذهب الإمام مالك أشبه كن شوك كن شوك إباد إبادي لفورنسي. وسميتها ما سمى ولا متافي ما يا بالمقدمة العزية ذا يعطي مقدمة العزية ذا ترى وبتسع أكيد عندما في جوا الإزة من جماعة الأزهرية جماعة الأزهر أنتي يا تفيد جماعة الأزهر من سنة الليفة الفاطميين شكاكة الرهد بين هجراء كفافة كم ألف سنة يأتي كان تبدأ إليني أنا سبب حكا أنك يا ليني جميع أكرم كاتا أكرم كون من لكاتي أو من جامعاتي مشتملة على أحد أشر بابا ما ترى باب جنة شاء a cikin wannan littafi an ji ya sanya maka suna al-izziya saboda at-tafa'ul kitaban fata, cewa duk wanda ya karanta Allah zai ba shi al-izzi daukaka. Waɗansu ne suka ce a'a saboda ya dangana su ne ga unguwarsu suwaƙatul izza a jimla wata unguwa ce a Misra a al-Qahira, saboda ala ayyat hal kowanne ne shi dai abin da yake ya riga ya addu'a fatan sa shine cewa wanda ya karanta shi ya amfana da shi. Ina ganin sai mu tsaya a cikin wannan muqaddimar, in Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu fara da al-babul awwal a cikin at-tahara da a cikin tahara wato hukuncin ruwa da abubuwa da suke suna najasa da abubuwa da suke suna masu tsarki. Allah maɗaukakin sarki ya mana gamdatakar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan ɗan uwa yana tambaya ne cewa wai malamai da suke ba da addu'a su ce duk abin da mutum ya roƙa Allah zai bashi, a wani gurin kuma sai a ce duk da